wannan shine news din da mutane suke bukatan ji a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So a wannan bidiyon zan yi bayani akan pause listing da kuma bayanan da ya kamata mutum ya sani kafin a yi listing. So kamar yadda ku sani pause fa sun shirya tsaf kamar yadda suka yi magana a group inda suke cewa jiya yau fa ranar bincike ne, wato yau za su yi aiki sosai tukuru. So wannan na nuna mana cewa aikin da za su yi abin dubawa ne, mu je mu duba tare da ku. Abin da ya kamata mu yi shine idan ka shigo cikin pause ɗinka na farko dai ka je ka yi wannan task ɗin masu muhimmanci ƙwara 3 ne ko ƙwara 2 aka sa. Partners ɗin nan ga su nan, akwai follow representation a S kenan wato Telegram X, akwai follow ref token generation event wato duk following group ɗin ne, sannan akwai downloading na ton keeper da mutum zai, sannan akwai follow ton keeper token generation wato ton keeper group kenan. Akwai yiwuwar pause su ƙara tsallakowa su dawo kuma ton blockchain. So me yasa na ce haka? Idan kuka duba wurin earning ɗin nan yadda suka sa sabon wannan tax ɗin na ton keeper da kuma abubuwan da ya shafi ton da kuma gashi nan follow menene duk dai abubuwan da ya shafi ton ne. So kun ga wannan na nuna cewa akwai yiwuwar su dawo ton blockchain wanda suna Solana ne yanzu. Zuwan sa Solana blockchain ba wai shi da sa pause ya daraja ba, ni a gani na kenan. Babu wani blockchain, kawai dai in sun yi niyyar su yi abin kirki za su yi. Duk blockchain da suka kai shi wallahi in ba su yi niyyar abin kirki ba za su yi abin kirki ba. Don haka kai shi wani blockchain wai Solana ba shi ne solution ba. Ni a gani na ma wanda su bashi a ton blockchain din. Lokacin da muka yi mining na Notcoin a ton blockchain aka yi listing ɗinsa kuma an samu alkhairi. Muka zo muka yi pause a dogs aka yi launching ɗinsa a ton blockchain kuma mun samu alkhairi. Mining da yawa an yi launching ɗinsa a ton blockchain kuma an samu kuɗi da su. So me yasa wai dole sai an kai shi Solana wai za a samu kuɗi? A'a, wannan ba shi yake nuna haka ba. A don haka ina mamakin mutanen da za su ga suna ta wani murna, suna ta murna menene an kai shi Solana blockchain, an kai shi Solana blockchain. So wannan shirme ne da ɓata lokaci kawai zan ce ni a gani na, saboda kowane blockchain aka kai shi mutum faɗan adam ne, duk yadda ya so ya listing ɗin abinsa wallahi haka zai listing ɗinsa. Babu wani blockchain da za a kai shi a ce wai zai daraja, sai dai kai harsashe. Abin da ya sa mutane suke jin daɗi saboda shi Solana blockchain yana ba mutane kuɗi sosai, musamman wanda suke dex trading sun sani mini coins na Solana. Tunda kun ga wannan shi pause din zamu iya kira shi da meme coins, duk da dai bamu san yadda za su yi listing ɗinsa ba, bamu san a nawa za su yi listing ɗinsa ba, amma zamu iya kira shi da meme coins, mini coins kenan. So kun ga hakan na nuna cewa ba wai kai shi blockchain, babban blockchain shi zai nuna wai yayi daraja ba. Duk da mun san Solana ba karaman blockchain bace, wanda kuma mutane da yawa thousands of people sun samu kuɗi da shi Solana. Ba wai Solana token din ba, blockchain din su, saboda akwai suna duk duniya ne cewa babu blockchain da kai su mini coins. In dai mini coins ne ana aka create mini coins, ana create mini coins da yawa on that Solana blockchain. So hakan ki sa ga mutane suna kuɗi sosai da Solana. So hakan ne yasa mutane suke tunanin wai kai shi Solana blockchain wai hakan kan haifar da ɗa mai ido. Ba su san gaskiya wannan ba wani dalili bane mai ƙarfi, saboda shi wannan pause ɗin ba wai fa Solana suke da shi ba. Wannan pause ɗin da kuke gani na mutum ne kaman ka kaman ni. A don haka duk blockchain ɗin da ya kai shi yadda ya so su yi listing ɗinsa haka za su yi listing ɗinsa. So don haka kar kowa daga hankalinsa, kawai kowa abin da zai dogara shi ya dogara ga Allah kawai subhanahu wata'ala, shi zai bashi, shi yake komi. Shi ne kawai abin da kai, amma ka dogara da wani mutum wai zai baka kuɗi da yawa, shi ne kawai. Ba yana ce pause ba za ta bada kuɗi da yawa bane. Pause akwai alkhairi sosai saboda yadda suka nuna, saboda an ce ai juma'an da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. So wasu harsashe da muka yi muke duba pause, akwai yiwuwar pause ta yi irin abin da dogs ta yi. Akwai yiwuwar pause ta yi irin abin da dogs ta yi. Abin da nake so in pointing out a nan, kar mutum ya ɗauka full assurance na shi, ya ɗauka komi na ayyukan shi. Misali kana da abin da zaka yi, maybe kana tunanin expecting akwai wasu aiki da zaka yi nan gaba ko akwai wasu kuɗi da zaka kashe nan gaba, ka ringa expecting wai da pause zaka yi wannan abin. You have to think gaskiya, kai tunani, ka samu wani kawai ka dogara ga Allah at anyway. Ka dogara ga Allah, shi zai baka. Ka tsaya wai tunanin wai dole sai wani mining ya fashe ko yayi wani abu tukun zaka samu kuɗi. Wannan ɓata lokaci ne, kuma hakan kan iya sa idan aka yi listing ɗinsa bai zo da daraja ba, ya zama ka yi give up, ko kuma abin da ya zo maka ka ɗan shiga wani yanayi. So kun ga tun yanzu ya kamata mutum ya san yadda maitsin shi yake, ya rarraba kanshi gida biyu. Kar ka yi ɗauka me ake cewa, kar ka ɗauka menene gaba ɗaya yarda ka ɗaura ma coins guda, ko ka ɗauka komi da komi ka ɗaura ma abu ɗaya. Ya kamata ka rarraba hankalinka, ko ina ka ringa yi a taɓuna a taɓo can. Wannan shine solution. So wannan shine abin da na zo ga muku a pause, shine shawara ce yar takaitacciya, ba wani magana ba. So ina fatan an fahimta. Abin da ya kamata ku yau dai gaskiya ba su yi wani posting a group ba, sannan sun yi magana akan wannan connecting na wallet din.
dole ne mutum ya yi shi wannan connect. Idan muka dawo bangaren earning akwai connecting na wallet da suka ce ayi gashi nan wannan connect web wallet din nan. Sannan akwai shawarar da nake so in baku, wannan connect web wallet din Paws da kuke gani akwai yiwuwar su tracking din masu multiple accounts. So duk wannan connecting wallet din da suke cewa connecting wallet din da suke cewa ayi, ni a sani na a fahimta ta a harkan da ya shafi internet, a fahimta ta wannan tracking ne suke yi, suna kokarin tracking su pointing out na masu multiple accounts ne. A dan haka duk wanda ya sai yana da multiple account you have to be careful or she have to be careful, because abin da ya kamata mutum ya yi shine ya tabbata idan ya je connecting da web din nan, wato suna sa idan mutum ya taba connect wallet din nan, wanda na yi bayani a previous video na ba sai na yi bayani a nan ba, idan ka taba wannan connect wallet din akwai option da suke sa maka wato different me ake cewa different browsers. So abin da zaka yi in kana da account uku ko account biyu, wa'annan browsers din kai downloading din su duka, kai downloading din su duka. Sannan akwai wani abu da na nuna mutane akan clearing cacha. Clearing cacha yana da matukar amfani, saboda misali kaman bayanan yau ne da kai a ciki, maybe ka shiga multiple account, ka shiga nan. So idan kai wannan clearing cacha din, ko da a ce sun zo daukar record a kan cewa a waɗanda suke da multiple account ko wani abu social information ne, ba za a dauka da kai ba, za a ga ba kai komi ba. So wannan shine ka samu different browser kaman da Chrome da Opera Mini da dai sauran browser kaman kala uku in kana da account uku kenan. Kana da account biyu ka samu browser guda biyu. Idan ka samu browser guda biyun nan, ɗayan account ɗinka ka shiga da wannan, ɗayan account ɗinka kuma idan sun nuna maka wannan browser ɗin sai ka shiga da Opera Mini, ɗayan kuma sai ka shiga da Chrome. So wannan shine. Sannan magana da ne akan clearing cacha, mutane da yawa ba su sani ba, kwanaki na yi bayani a previous video mu. Idan ka shigo nan bangaren zaka zo bangaren settings, idan ka zo bangaren settings ɗinka, daga nan sama inda aka sa dot zaka yi clicking ɗinsa sai ka taɓa logout. Ba wai logout zaka yi ba, idan ka taɓa logout ɗin nan za ka ga ya buɗe maka wannan fuska sai ka yi clearing cacha. Ga yanda ake ce ma clear cacha nan ne nake muku bayani. So idan mutum ya yi wannan clearing cacha ɗin, duk wani abu da aka yi a ranar, misali yau an yi record, yau ka yi wasu activities, ka yi abin da ya kamata ba, irin ka shiga multiple account ko wani abu, idan ka yi wannan clearing cacha ɗin ba za su ɗauka kowane information kanka ba. Wannan shine sai ka clicking akan nan. Abin da yasa ba zan yi ba, akwai abubuwan da na ajiye ban san su goge. So wannan shine. Ina muku fatan alkhairi, sannan ina sanar da ku group ɗinmu na Telegram ga waɗanda ba su yi joining ba. Wannan group ɗin yana da matukar amfani a ce mutum ya yi joining ɗinsa, sannan muna kawo update da ya shafi technology, application, internet marketing. Wallahi mutane da yawa sun samu kuɗi ta hanyar update ɗin da muke sa a cikin wannan group ɗin. Saboda haka yana da matukar amfani idan ka shigo Telegram ka yi sacin Mustee Tech. Mutane ba su iya sacin Mustee Tech ba. Idan ka sa MUST sai ka sa double E, ku lura sosai, sai ka sa double E sai ka sa Tech. Bayan ka sa Tech tukun za ka ga channel ɗinmu sai ka yi joining gashi nan. Idan ka zo sai ka yi clicking sai ka yi joining, a cikin muke kawo update da komi. Sannan idan ba za ka iya wannan ba, ka taɓa link a description ko a comment section na wannan bidiyon. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum, ma da next video.